Wala da ka kuma manja ro kuma mi ari tete da so da ta masu motsa da iri te musu ma kuma gusa ba yi ka ba kuma manja ba duba eh to kiya ne ko ne ko asa na video ai a to ki so bi fai da ita da su eh da wanda jira ne na duwa na wanda No, do you want to watch that? You never snap. It's not going to be No, the story will go on.